Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan bidiyo. A yau za mu nuna maku yadda za ku ɓoye lambar ku in za ku kira wani. Misali in za ku kira wani ba kwa so ya ga lambar wayanku. To insha Allah yau za mu nuna maku yadda ake ɓoye lamba a wayar iPhone. Hanyoyin guda biyu ne, amma in kun biyo mu a hankali za mu nuna maku step 1 da step 2. Amma da Allah in wannan ne zuwan ka channel ɗin nan na farko, ka danna subscribing, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma hakan zai sa kamfanin YouTube da mun ɗora sabon bidiyo su sanar da ku. Mun gode. Da farko za ka zo ka shiga setting. Kana shiga setting za ka sauko ƙasa, za ka nemi inda aka rubuta phone, gashi nan mun danna shi. Za ka zo za ka danna nan show my call ID, za ka shiga. To kana shiga za ka gan shi a kunne. To shi ne alamun in ka kira mutum zai ga lambar ka. To da ka kashe shi haka, to shi kenan duk wanda ka kira ba zai ga lambar ka ba, ka rufe. Duk wanda ka kira zai ga private number. Yawwa. In kuma kana so ka kunna sai ka dawo sai ka danna shi, shi kenan ka buɗe kenan. Bacin nan kuma akwai wata hanyar daban. In kana so ka ɓoye lamba, za ka danna hash 121 hash, sai ka sa lambar mutumin da kake so za ka kira da ita. Kana sa kawai ka danna kira. To shi ma in ka kira shi ba zai ga lambar ka ba. Yawwa. Mun gode da jaɓurin kallon wannan bidiyo. In wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar subscribing, ku danna like. Hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa domin mu sake yi maku wani bidiyon nan gaba. Na gode.